그게 전번사 호와이 까마 소원을 하고 있어 호동와이 호동 소원을 하고 있어 무사가만 사 까마 아미다와 아미다와 idan aka sa ƴaƴan mutane gaban su gabas kaji ne ƙura'a muke nema tunda nake da wancan dan takarar ban taba ji ya faɗi irin wannan kalaman naka ba so muke mu ci zabi ai maka jiniya a matsayin gwamna kai dan mahaukaciya ne kai siyasa sai dai ta da hankalin mutane ake kai bari ga mu